Assalamu alaikum Ansar International. This is Brother Abu Naim, like I said. And you can see the Muslims Ummah in this project. And I think this our dad will make dua to the donor. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him. Bismillah. Mun gode ma Allah da wannan ragawa da gode an kai muna amin a cikin gari na cikin kalbu amin ubangiji Allah ya tabbatar da alheri amin Allah ya sa a ce goma da an kai amin Allah shi ba mu zama lahiya da lahiya da ban da lahiya ki fata amin Allah ubangiji ya tabbatar da alheri amin wanda ya wannan taimako ubangiji Allah ya kara amin Allah ya tabbatar da alheri amin Allah ya yi amin amin Allah ya I'm going to go to the hospital.